sarki da kansa ya zo wannan harama ka dai Allah ka dan tude harama ma ya zo da babbar riga dole mu doka Sarkin sarakai kai gabura kai akwai ku ba shi hanya ne kai ga ka Allah kare mai martaba wannan mutum Allah bai bara mana tsayi ba wannan kakan Hassan ne wannan bai inda yana aiki Allah kara ma sarki martaba Allah kara sarki martaba amin mashi magana Allah kara sarki martaba amin ina Allah kara sarki martaba amin ina wannan bai inda mashi magandi ne ina kamar kan ne Gauta, hanya. Allah Kabara, mai da maturi. Kai ana ce mu kuma babbar rari a cikin jama'a kuma. Allah zane kime mu zama tuni. Fara koyiya. Daga hankalabiya. Fara koyiya. Daga hankalabiya. Sarkin sarakuna. Allah gara ma zuwan rai. Da martaba. Wai da martaba Allah sa kama lafiya.
Mahatma Gandhi kare manta da ni ba ga Mahatma Gandhi sarkin gasken duk India Mahatma Gandhi Mr. Mahatma Gandhi kenan okay muna tare kuma da ainihin wato shugaba bayis namu which is the head honorable Itau sarki yana turanci mai zafi da ƙarshi din ma ba indiyan yake ji fa wallahi yayi za gaba da su sai oga ya